mana kamar haka, to a nan wajen sai mu zamu number da muke so mu duba account ɗinta ko kuma mu saya mata data ko kuma mu san nawa ne ma a cikin account ɗin. To kai tsaye rubuta ta kamar haka. Ok, to kai tsaye ga number nan mun sata da kuke gani kamar haka. To a yanda ka gama sa number anan zaka ga an sa wata ainihin Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel din mu ta JabeeryTv. Kamar yadda kuka sani, channel ce da ta shahara wajen kawo muku abubuwa da suka shafi wato ainihin technology a cikin yare na Hausa. Ok, to kai tsaye yau mun zo muku da wani bidiyo na musamman wanda na tabbata idan har ka kalli bidiyon har karshe zai matuƙa ƙayatar da kai. Don haka ka daure ka kalli bidiyon har karshe domin zai amfanar da kai, kuma za ka yi ba zata a mutane za su yi mamaki a yayin da kai wani ta hanyar amfani da abin da za mu koyar a cikin wannan bidiyo. Ok, don gani yadda za ka yi kai tsaye mu shiga izuwa cikin bidiyon. To amma kafin mu shiga izuwa cikin bidiyon, kai tsaye zan jira ka danna mana a subscribe a cikin channel din mu ta JabeeryTv. Ok, ka danna da kyau, godiya nake mutumina da danna mana subscribe da kai. Yanzu kai tsaye mu shiga izuwa cikin bidiyon. Ok, barkamu da shigowa zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda kowa ya gani a cikin bidiyon, ko in ce a rubuce a sunan bidiyon cewa yadda zaka iya duba nawa ne a cikin account din mutum, sannan kuma ta yaya zaka saya masa data, ko in ce yadda zaka saya masa data ta cikin wayarka ba tare da ya sani ba. Ok, to kai tsaye ina faɗa maka tsaya ka kalli bidiyon har ƙarshe domin zai matuƙar amfanar da kai, kuma zaka ba mutum mamaki a yadda ka nuna masa. Ok, to kamar misali, yana ɗaya daga cikin amfanin wannan abu da zamu koyar shine idan misali kana da wani dan uwa da yake nesa ko yake makaranta ko yake wani waje, kana so ka saya masa data ko kuma kana so ka sa masa kati a cikin layinsa, to kai tsaye zaka samu damar sa masa katin da kake bukata ba tare da ka tura masa nambobin katin ya sa da kansa ba. Kai tsaye zaka yi amfani da number ka sa, kuma ba yayi bangaren transfer bane, a'a wannan hanya ce ta musamman. Sannan kuma idan data zai saya zaka iya saya masa ta cikin wayarka ko kuma ta cikin tasa wayar. Misali wani zai iya kiran ka ya tambaye ka yana bukata ka koya masa yadda ake sayan data ko kuma ta yaya ake sayan data, to kai tsaye zaka iya amfani ta wannan layin net da yake cikin wayarka, sannan ka saya masa data a cikin wayarka ba tare da shi ya san ta yaya aka yi hakan ta faru ba. Ok, to kai tsaye amma kuma kafin mu shiga dai zuwa cikin wato ainihin koyar da wannan tutorial, amma wannan abu da zamu koyar yana amfani ne a sim din Airtel to Airtel ok sorry, yana amfani da a cikin sim din MTN kawai, MTN to MTN. To amma sauran layukan ba su iyo ba, sakamakon kuma ci gaba da ake su ma za su iyo nasu nan gaba. To amma yanzu haka dai sauran layukan su ba su iyo nasu ba, yanzu kai tsaye iya MTN ne za su iya yin wato ainihin wannan tsari. Ok, kamar yadda na faɗa muku shine inda zaka iya sayawa mutum data ta cikin wayarka ba tare da ya sani ba, ko kuma ka ga nawa ne a cikin account ɗinsa ba. Misali zaka iya cewa wani dan kira min wani mana kati na ya kare, to yana da katin amma kuma zai iya cewa ba da kati. To amma idan kai amfani da wannan hanya da zamu koyar, zaka iya tabbatarwa da cewa yana da katin kuma ko kuma ba shi da shi. Ok, to kai tsaye ba application bane, daga farko zamu shiga wato ainihin wajen kira na wayar mu kamar haka. Ok, a yanda muka zo sai mu taɓa wannan ɗigo guda uku domin ta bamu damar sa namba kenan. A yanda muka zo code ɗin farko da zamu sa domin yin register shine zamu sa code kamar haka. Ok, kamar yadda kuka gani na rubuta gashi *131 *500 *1 hash. Ok, a yanda ka danna wannan nambobi kamar haka, kai tsaye sai ka danna kira. A yanda ta kawo ma haka sai ka zaɓi layinka na MTN da kake so ka yi wannan abun a cikinsa. Ok, to kai tsaye gashi mun zaɓa. A yanda ta kawo mana kamar haka, to a nan wajen sai mu zaɓi number da muke so mu duba account ɗinta ko kuma mu saya mata data ko kuma mu san nawa ne ma a cikin account ɗin. To kai tsaye rubuta ta kamar haka. Ok, to kai tsaye ga number nan mun sata da kuke gani kamar haka. To a yanda ka gama sa number anan zaka ga an sa wata ainihin send, sai mu taba kamar haka. To kai tsaye zaka ga ta nuna ma kamar haka. To kai tsaye na nuna cewa ka yi wato adadin wannan number a cikin wannan tsari kenan. Kawai sai ka taba ok. Ok, to yanzu misali sai mu zo kuma mu sake sa waɗannan code kamar haka.
Ok, to yanzu kuma idan mun sa wancan ya nuna mana yayi, idan muka dawo nan sai mu sa *131 *500 hash, sai mu taba kira kamar haka, sai mu taba. Ok, to a yanda ya kawo mana wannan da kuke gani, sai mu taba. Gashi an sa na farko an sa link device, na biyu an sa recharge device, na biyu kuma an sa buy data bundle on device, na hudu an sa check device balance, na biyar an sa view and unlock device. To kai tsaye sai mu taba wato ainihin na biyu kenan, ko in ce na hudu, domin mu duba nawa ne a cikin wannan account din, number da zamu duba yanzu da kuke gani. Sai mu taba number 4 kenan, sai mu sending kamar haka. A yanda muka taba, idan muna so mu duba wato ainihin balance ne na cikin wato account din wannan lamba da muka sa, sai mu taba airtime balance. Yanzu misali kamar haka, sai mu taba shi, sai mu sa number 1, sai mu sending. To kai tsaye zai kawo mana nan wajen, sai mu ƙara sa number 1, sai mu yi sending. To kai tsaye ya nuna mana babu komai a cikin wannan account din. Your MIFI airtime balance is 0.04. To kai tsaye nuna mana kenan wannan number da muka duba babu kuɗi a cikin ta. Okay, to kai wannan kenan. To sai mu koma mu ƙara sa *1. Ok, a yanda muka sake koma, sai mu sake taba namba 4 kenan kamar yadda kuke gani. A yanda ta kawo mana haka, to muna so mu duba ko yana da data cikin wannan sim da muka sa yanzu haka, sai mu taba wato ainihin namba 2. To kai tsaye sai mu sake kamar yadda muka yi wancan. To kai tsaye sai mu sake taba namba 1, sai mu tura. To kaga ya nuna mana yana da data wato ainihin 1224. To kaga wannan hanya ita zaka bi domin ganin nawa ne a cikin account din mutum, sannan kuma nawa ne data da yake da ita. Sannan kuma idan muna so mu duba mu saya masa data da kudin sa, ko kuma mu sa masa ba tare da ya sani ba, sai mu sake taba *1. Idan muka taba kamar haka, ok, to yana zuwa sai mu taba na biyu, shine wato ainihin recharge device, sai mu taba shi kamar haka, sai mu sake taba number 1, sai mu tura. To kaga an sa enter recharge pin. To kai tsaye gashi nan, idan muna so mu sa masa kati, kai tsaye sai mu sa nambobin katin kamar a nan wajen da kuke gani, sai mu zo wajen rubutu kamar haka, sai mu sa nambobin katin. A yanda muka sa nambobin katin muka taba sending, to kai tsaye zai ga an sa masa kati a cikin wayarsa. To kai tsaye kuma yanzu mu ba katin zamu sa ba, zamu iya komawa baya domin mu ƙara nuna muku wannan abun nan, sai mu taba to ainihin 0 kenan, sai mu sending domin ya koma da mu baya. To a yanda ya ƙara dawo da mu baya, sai mu tabo na 3 yana gashi nan buy data bundle on device. To kai tsaye sai mu taba number 3, sai mu sending kamar haka. Nan gashi na an sa daily, menene weekly, menene. Yanzu dai kawai zamu zaɓi na farko domin mu nuna muku yadda zaka amfani da shi. Sai mu taba number 1, sai mu sending kamar haka. Nan ma sai mu sake taba number 1. Ok, to kai tsaye yanzu misali idan muna so mu saya masa da kuɗin sa, gashi nan ya sa mana naira 50 wato 40 MB. Gashi nan sai mu zaɓi wanda muke so misali. Yanzu bari mu zaɓi na ɗaya, sai mu sending kamar haka. To a yanda ya kawo mana, sai mu zaɓa, sai mu sa wato ainihin auto renewal. To kai tsaye zai ga an saya masa data, to amma kuma in ya duba balance ɗinsa zai ga kuɗinsa aka yi amfani da shi wajen saya masa datar. Ok, to kai tsaye wannan tsari ne zaka bi domin ka saya wa mutum data, ko kuma ka san nawa ne a cikin account ɗinsa. Misali idan kuma muna so mu cire number daga wannan tsari, sai mu koma baya mu sa 0 kamar haka. Ok, to kai tsaye mu katsayi, sai mu koma baya. Idan muna so mu cire number da muka sa tsarin, muna so mu yi amfani da wata, domin za su iya baka dama ka sa number guda ɗaya ne ko kuma fiye da haka. Idan muna so mu yi amfani da wata kuma muna so mu cire wannan, sai mu zo view and unlike device. To kai tsaye sai mu all link device, sai mu taba number 5, sai mu send. Ok, to kai tsaye gashi na an sa
on link device, to sai mu taba number 1 da kuke gani kamar haka, sai mu kara taba number 1. to kaga mun katse shi daga wannan tsari. Idan muna son mu sa wata number kenan sai mu sa wata daban, you have successfully on link device your MI menene gashi nan dai. To kai tsaye wannan ita ce hanya da zaka bi wajen ganin nawa ne a cikin account din mutum, kuma zaka iya saya masa data ta wannan hanya da kuma ka nuna muku. Kai tsaye idan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna alamar like, sannan ka yi subscribe a cikin channel din idan baka yi ba, domin sake kasancewa da mu a cikin channel din ta JabeeryTv. Kada ka manta ka yi share na wannan bidiyo domin sauran 'yan uwa su amfana. Okay, to muna godiya.